Eh, wannan yanki namu mai albarka. Mataimakin shugaban majalisar malamai na daya na wannan karamar hukuma tamu Dalere shine zai fara gabatar da karatu. Akarmakumullahu bismillah. Ga yayayenka da jikokinka a gawanka. Ana karatu akan tarbiya, akan dukan Allah, akan tauhidi da kuma بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين هو محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عن سادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها إن كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة مرجوها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار يا رب العالمين أبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن يموت قديا tabbata ga Allah makadaici mahalici mai iko rayawa mashike da ikon kashewa ya raya mu ya nuna mana wannan darin dare mai shigowa aini mai tafiya na bici amanta ba hudu ga wata na Zulqada iya maiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka koma sa Madina al-Madinatul Munawwara shekaru 1443 wanda daidai da yau hudu ga wata na shida miladiyar haifuwar Annabi Isa alaihi salam 2000 isaha da ainihin 22 kama wannan gari na garin Kurama garin Bugandi garin garin Kurama garin Bugandi na zuwa garin Kurama garin Bugandi garin kwa da kwa dan baka san kwa ba ko ka kwana da nyuwa kwa garin Kurama iyayen garin ga haka kana haka ne iyayen kana munasaba ta ainihin musabaka na littafin Allah mai girma shi ya tara mu a wannan gari mai albarka kuma a ƙarshe aka ce garin sunna ba ma aka ce ba haka abin yake ba manta ba 1981 sallaci wannan da muke ciki na uku kenan annan na fara ainihin jajjaba cikin 40 na nawai gaban Imam Malam Bello Alhaji Kansa 80 to 81 na dai mance wani wata ne lokacin izalar tana tsananin zafinta tana da ainihin karfi da zafi tana ta gagurmaya tana kaiwa tana dawowa ana wa a haɗa mu ba da kai ba
wane ne kai baka isa ba ba kuma za ka yi ba ko dai a kore ka ko ka zauna a gida ka bar isa a wancan lokaci haka yake wanda ya sani ya sani wanda bai sani ba bai sani ba yanzu bari a sanar da shi yau yan kai lissafi 80 to 81 kila ka samu shekaru 40 da ɗaya ko kuma 42 Alam Ismail Idris a wancan lokaci ana ce mana wani soja ne ya zo daga barikin soja ya zo yana ɓatar da mutane an manta ba ma Dauda Allah jikansa da rahama da Malam Musa Allah jikansu mun zo nan karatu waje limamin masallacin jihar Dariga Malam Usman shine babban malamin a wancan lokaci muna koma gida muka rinka musu ni da Malam Musan yana ce mana salatul fati ba gaskiya ba ce ba yake ce mashi gaskiya ne har muka shiga gida muna nan jayayya a ƙarshen al'amari dai suka taru a kaina da shi da ma Dauda marigayi a suka jawo hankali na ce na miƙa wuya na yadda kun kaman dalili na ce na yadda amma duk da haka yaddan da baki ne alƙur'ani Allah yana cewa ya alhaqu فقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله سيكي كتي قسكي يا زو قال يا زي تفي وكما يانتك أنسى ما يا تفي ومن قال يوم قال يا تي كما واطط يا تي فسشيا قال يا تاتفي قد هكا بان أمن تيبا karmakallahu a inda nake amincewa cewa gaskiyar ne sai a kasa din da Malam Usman dan gungu yayi a ainihin makurdi wanda ya san wannan ya sani yake cewa ko ka gudu ka bar lafiya ka ko ai a lafiya ai ka a makurdi ka je lafiya to babu lafiya wannan kasi ne mai kauya 100% ne da kawai duk ma abinda za a yi da alhamdulillah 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 ga mu a yau har yau muna nan muna raka malaman mu ƙananan almajirai ne sai su kale da zaji kansa ya fi malamin sa Ashi Abubakar Mahmud Gumi tijo bawan Allah babban malami na duniya ya fi karfin Afirka wani kai ka tsaye da shi a Afirka ko ka tsaye da shi ya wuce don abin na Allah ne Allah ya tsallakar da shi a Afirka na duniya ne gaba daya Allah ya gafarta masa ya ji gansa. Ifa malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Hajingir Allah ka taimake shi da mataimakansa. Barwar ungiya ta ƙasa gaba ɗaya Abdunasir Abdulmuhi mana a Sheikh Abdunasir Abdulmuhi Allah ka taimake shi da shi da mataimakansa. Sannan shugaban ɗan agaji na ƙasa gaba ɗaya malam Isa Ziri Gombe Allah ka taimake shi da shi da mataimakansa. Shugabannin da suke jihohinmu da ƙananan hukumomi ta wannan jiha ta mu ta Kaduna Malam Muhammad Bello Adam Saminaka Allah tabaraka ta'ala ka ƙara masa lafiya ka ƙara masa lafiya suna nan da yawa suna kunkunce a wurare daban-daban ba su lafiya Allah ka warkar da su abinda ya sa na ɗan karanta wannan ɗan tarihi ina son izalar nan yadda ta faru kasance a kanta haka kada ka yadda wani guggubi ya ja maka ƙafa ko gani a kana son a zauna lafiya yaushe za ka zauna lafiya da mai hada Allah da wani kai ko ba ka hada Allah da wani yaushe za ku zauna lafiya da shi mai son gaskiya da mare son gaskiya za su zauna lafiya su sai dai in kai ka narki amma dai kana kan gaskiyar domin Allah an ya faɗa afa naj'alul muslimina kal mujrimin alakum kaifa tahkumun kuna hada su daidai wanda ya miƙa wuya ya ce Allah ɗaya abin bauta a sama abin bauta a ƙasa daya fajiri wanda ya faji cewa Allah ya ƙi ayin Allah ya ƙi shari'ar Allah ya ƙi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya same ku ne kuke irin wannan hukunci ba haka Allah ya faɗa ba Allah ka taimake mu addu'a da muka yi anan domin karanta littafin Allah malamai sun yi kokari alhamdulillah alarammomi Allah muku albarka ya matasa kuna jina
Ya matasa ban ji kun amsa ba. Ya matasa. Ya matasa. Ku ce Allahu Akbar. At-takbir. At-takbir. Ina son ku. Ina son ku. Ina son ku. Ku san dalilin son da nake maku? Nan gaba ka danko ne a wajen. Me yasa kuma kuke so na? Sai kun faɗa min dalili. Ya kun faɗa min dalili. Haka ne? To in ku haka ne yanzu ina son ku nan gaba kaɗan za ku zo ku tsaya a nan. Ko kuma ƙila mun shiga ina. Faɗa mana aya. Kun wani ayi mene? To shi kenan. Kullum an ba ma wannan ba. To kullum an alaiha fa. Wa ya baqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام كل من عليها قال أبن دكي بان قصا قالي وزي كم متو ذاك متو قام متو تاس متو تم متو منا متو وزاء متو مچي ذات متو نمجي تلكي يوغا بان قصا قمنا قم مجلسا أمشاك ميكودي ببان على رمى ببان مي تفسيري ببان مي وعدي يوغا با كو عينيكي فري يكي baki yake mai kudi ne ko mare kudi talaka ne mummuna ne kikkiawa ne mai dangi ne ko ko mare dangi sai ya mutu kullu man alaiha fan hatta dukiya za ta kare gonaki za su kare dabbobi su kare kudade su kare gine gine su kare kawai gari ba ko kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram ba abinda zai saura daidai zatin Allah mafi girma inna zai saura sai ya ce mai wata ayar inna nahnu narithul arda inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un inna nahnu narithul arda wa man alaiha Allah ce lalle hakikatan mu ne zamu gaji kasa da abin da ke bayan kasa kuma ko yursad ubangijin kai na nan a madakata yana dakun su kowa zai je ya yafa gauniyar sa ya yautar sa ya yi shirmin sa ya duk abin da zai yi sai komo ga Allah tabaraka taala sai ce inna jahannama inna jahannama ani shi inna jahannama me kanat me mursada lalle jahannama ta kasance mai tsaron mutane shi kama gudun ka ta tsare ka zaka kulle ita ce kamanka ita agunka ita gabanka ita bayanka ita dan haka tana nan tana dakon duk wanda ya kangarewa Allah ba ruwan Allah inda nake son ja hankali na ga mai abin lokaci yayi ko amma kai dan yi hakuri ya jama'ar musulmai iyayen yara ina ja hankalin ku yanzu wannan gasan karatun da aka zo ayi anan aka yi anan garin gari ne mai albarka Allah ne ya zabi wannan garin ya bashi wannan albarka yasa aka yi wannan gasan karatun alqur'ani anan har muka halarto Alhamdulillah Allah ka bamu ladan da ake samu. Kalo balanku. Ni da kai ina da da kana da da ina da yaya kana da yaya kalo balanku. Wallahi wadannan yara da suka zo suka yi karatun nan. Masu yara ku. Aya, ina fata ban yi kuskure ba ku. Domin abin da suke dauke da shi ne nake tunawa. Ina sai masu yara domin abin da suke dauke da shi mene? Manyan kaya ne ko? Na iya cewa saffan samari zababbu ko da suka zo suka irin wannan gasan anan wajen ba da sha'awa ba aje aya kaman ka gutsura ta ka tsoma a cikin zuma ka saka a bakin ka karatu ba na ba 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 kaman ana kuruntun kwanuka a ɗakin mata harafi ɗaya in kai tuntube a danna ma danja ce ba haka yake ba alai Allah saka masu da alkhairi wajibin ku ne ya ko iyayen yara idan kuna son ƴaƴan ku zamanto mutanen kirki mutanen kwarai saka su a makarantu ka ido a kansu dole yayi karatu in danka ka biya masa kuɗi kana da halin ka biya kuɗi yayi makarantar yaki na alqur'ani ko na boko yaki in ka ja kunnan sa yaki to sallame shi a gidan ka ce tashi ka bar mani gida Allah ya gani ya ga abin da ke zuwa domin zai bata sauran haka ne ko ba haka ba in da yake yin karatun ya ce ba zai yi ba kawai gada-gada zai tsaya ya kace to duk ba na zama da wanda baya son karatu dukun Allah sai ya ce menene kulun haka ne kullukum ra'in kullukum sunan ra'ya dukkan ku makiyaya ne Allah zai tambaye ku yanda ya baku dole mu kashe mu ƴaƴan
kuke karatu ku ji dai yadda alqur'ani akure alhamis zuwa yau ko wanda yake makin alqur'ani yaji wannan karatun sai yace abin da dadi haka ne ko ba haka ba Allah masu albarka Allah taimake su duk wanda ya taimaka akai wannan aiki har kai karshen wannan aiki Allah ka taimake shi ka kara mana albarka ka zauna da mu lafiya a kasashen mu ya Allah muna roƙonka abin da yafi karfin mu Allah bai fi karfin ka ba Allah kai mana maganin sa aji kan iyayen mu aji kan kakannin mu aji kan malaman mu aji kan magabatan mu Allah kada ka bar iyayen mu su lalace Allah ka shirye mu da shiriya ta addini ya Allah muna roƙonka waɗanda suka halarci wannan waje in sun zo komawa Allah ka maida su gidajen su lafiya waɗanda aka same su a wannan gari suka dauki hidima wannan aiki Allah ka saka masu da jannatul firdaus da mu gaba daya nan zan tsaya abinda na fadi daidai na Allah ne kuskure nawa ne Allah ka yafi mana hakuran mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kun ga a lokaci guda malam ya karantar da mu ina mu koma take bayan an gama rayuwa wani mai abayati yana cewa Al-Karimu gani jabbaru jalla kai adda ikona ai salati ga manzon Allah har sahabatu dangina yan uwana musulmin Allah kai ku zo ku ji baitina ba da sharri ba ko zamba gaskiya zan fada kaina abun yana bani tsoro malam randa za a yi janaza na ga ni da ga kudi ga mulki lafiya ga tanan gona nayi wargi nayi kafafa tun kurciya nake barna ba zato ajali ya ishe ni nan da nan sai a zo kaina a dauke ni a yi mani wanka sai a sanya lifafa na yan uwana su daukan kwata don sallar janaza na wagga sallah da babu ruku'u sai du'a'i gani kaina abun yana bani tsoro malam wanda za a yi janaza na sai a daukan a motar malam dan akai ni kushewa na babu mai so ya zauna guna ko da yazzan akwai kauna mala'iku za su zo mani rami dan na amsa jawabi na su ce da ni tashi bawan Allah ga mu mun zo mu tattauna za su tambaye ni waye Allah dan su gane aqida na su ce da ni meye addini dan su gane ibada na za su tambaye ni kan manzo na dan su gane tafarki na waggara na abun tsoro ne ran da za a yi janaza na Allah muke roƙo ya sa mu cika da imani za mu kira malam Kabiru Hudu anguwan bawa tare da shi akwai Muhammad Awwal Abdullahi da karamar hukumar Giwa zai zo ya ja mai baki da sunan Allah muna nan muna kallon alarammomin nan da idan basira za mu dauko ku ɗaya bayan ɗaya za ku fara koyo Allah ta'ala ya dora a mizani Allah sa in an fara kenan eh tana ce mashi ashikawi sagir